A'a. Me ka zo yi? Kai da wa? Kai da wa? Ni da wata mata. Ya sunanta? Wasila. Wace unguwa ku ya maradi? Zariya. Wace zariyar? Zariya ta biyu. Ta biyu? Ita wasu tana ina yanzu? Sabuwar ta ga rike ta tsaye. Da ta gari ka tsare? Kai da wani suna kake zuwa nan garin a matsayin ka na mace? Wani. Wani suna? Salima. Da? Salima. Dama ka saba zuwa? A'a, yau ne ɗaya ta shawo. Da ina kuke zuwa kuke yin haka? Yau ne ɗaya ta shawo da na. Amma daman ka saba irin wannan shiga ko? Wallahi mun taɓa. Shine ita ta hirya ma wannan kaya? Ina iyayenka suke? Suna maradi. Ya sunan babanku? Isa. Mamanku ba? Zuwaira. Duka wace unguwa suke? Zariya ta biyu. Amma dai kyauta kanka wallahi. Me sunanka? Muhammadu. Dauda. Me suna aka maradi? Me suna aka maradi? Sana'a ta maradi. Sai da doya. An daure ne ga. An daure ne? A'a. To Allah ya Wasu da ake mamma. Wasu ne. Sai ka sai.